Sumayya za ta tare a gidan wani nan da ba da jimawa ba. Za ta bar gidansu ta tare da wani, kuma za ta tare da ɗana. Za su kasance a ɗaki ɗaya tare da ɗana. Za su rungume shi, su yi wasa da shi. Duk wani farin ciki da mahaifi yake samu da ɗansa, balle akan ɗa mai sha'awar gani. Mustapha, ba zan same shi ba. Zan nuna musu ƙarfi da damar iko da Allah ya bani. Ban taɓa yi ba, amma a kansu zan nuna musu. Kuma wannan ba wani abu bane mai wahala. Akwai mutanen da zan yi amfani da su. Wallahi sai ɗan ya dawo gidan nan. Kuma raba ni da ɗan nan, kamar raba ni da rayuwa ta ce. Su gani suke yi wai zan naɗa hannu, wai in bari su ƙwace ɗan nan? Na tsani yaron nan. Ba na son ganin shi a rayuwata. A koda yaushe idan har zan kalle shi, ba zan taba kallon shi a matsayin dan Abba ba. Zan kalle shi ne a matsayin dan Sumayya, mawaƙiya, jikan Rabe, tsohon dan tasha. Wato saboda wannan dan yanayin da ake ciki yanzu na jarirai ne. Idan an yi masa wanka, a riƙa mulki jikin da shi. Sannan sai a ɗan lakato shi haka, a shafa a ƙofar hancin haka a kewaye, wanda shi kuma wanda zai rika shaƙa ɗan sanyin da ke cikin ciki shi ma duk zai huruji da shi, duk ya fito da shi. Sassauci Islamic Medicine, the best Islamic healthcare, ranked #1 worldwide. A kullum muna magana ne akan matsalolin da masturbation yake haifarwa a jikin ɗan adam. To alhamdulillah, a halin yanzu mun samu nasarar magance cututtukan da ya haifar a jikin al'ummar faɗin duniya, wanda adadinsu ba zai kirgu ba. Zan sanar da ku kaɗan daga cikin illolin da yake haifarwa. Masturbation yana sa ƙanƙantar alƙalami ko rashin kuzarin alƙalami, ƙarancin ruwan sinadari ko ƙarancin son yin mu'amala ta sunna, ko kuma yawan rama a jiki ko kasalar jiki ko riƙewar gaɓoɓi ko yawan mantuwa. Bugun zuciya da sauri ko yawan faduwar gaba ko kuma fitsari mai zafi ko fitsarin akai-akai ko kuma fitsarin jini yana sa zafin jiki ko raunin ido. Sa'annan idan yayi karfi a jikin dan adam yana hana shi aihuwa. To alhamdulillah, a cibiyar mu ta Sassauci idan muka hada muku full treatment na masturbation, za a rabu da wannan matsalar gaba daya bi iznillah. Wannan magani da kuke gani shine full treatment na masturbation. Sati 2 zuwa 3 ake amfani da shi. Masturbation ga 'ya'ya mata yana haifar musu da matsaloli kamar haka: jin zafi lokacin mu'amala ko fitar farin ruwa ko kuma ƙaiƙayin jiki da matsaloli dai irin na mata, sa'annan kuma yakan hana su aihuwa. To alhamdulillah, muna da ingantaccen maganinsa, ana amfani da shi sati 2 zuwa 3 a rabu da matsalar. Wannan shine muke ba 'ya'ya mata. Sa'annan akwai masu fama da matsala na ulcer, wannan maganin shi muke bayarwa, ake amfani da shi. Duk matsalar ulcer za a rabu da ita. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka: Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'annan muna da ofis a ƙasar Nijar, Cote d'Ivoire, Benin da kuma ƙasar Saudiya. Sa'annan muna tura saƙon maganinmu a duk inda kake a faɗin duniya cikin ƙanƙanin lokaci.